الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان أكملان على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. wannan sura wadda Allah ya fara ta da basmala kamar haka: bismillahir rahmanir rahim. Allah tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa da lokaci. wal asr, Allah ya rantsuwa da lokaci. Lokaci yan uwa na musulunci da imani abu ne mai tsada, don haka idan Allah ya rantsuwa da wani abu to akwai mahimmanci a cikin wannan abu. Allah yana rantsuwa da abin da yake so. Anan ya rantse da lokaci, wanda lokaci mutum yana hasarar shi a cikin rayuwar shi ba tare da ya kula ba. Malamai suka yi bayanin cewa ini idan ya zo ya tafi to bakonka ne, in ka yi alkhairi ciki to kuma ya tafi da yabonka, in kuma ka zamna ba karanta komai ba kai nazarin komai ba kuma zai tafi yana ainihin ɓannanka domin ba ka yi amfani da shi ba. Ba wani abin da ke da tsada kamar lokaci. Allah yana rantsuwa da abin da yake so, amma kai sai ka rance da Allah ko kai shiru ka ce wallahi ko billahi ko tallahi. wal asr, Allah yana rantsuwa da zamani ko da lokaci. innal insana, lalle mutum, lafi khusrin, yana cikin hasara. Ashe rayuwa idan ba a yi ta kan addini ba hasara ce, da yin musulmi rayuwar shi gaba ɗaya musulunci ne. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba mu labarin cewa hasara da mutum yake ciki, wanda bai cikin wannan hasara sai Allah ya ce illal ladina amanu, face wa'anda suka yi imani. Wanda imani mazaunin shi shine zuciya, yana da rukunai wato shidda, ginshikai shidda, yana da rassa 70 da yan kai. Wanda imani shine zuciya ta gyaru sai ta ba jiki daman ya je ya yi sallah, ta ba shi daman shi ya azumi, ya je aikin hajji, ya yi ibada. Ashe bayan ka gyara zuciya wadda ita ce wato madubin Allah tabaraka, ita ce Allah yake kallo, sannan sai kuma bayan ta gyaru wa amilu salihati, sai ka ba gabobi daman su yi aiki na alkhairi, gaba ta jiki ta yi aikin alkhairi. Bayan zuciya ta gyaru sai gabobi su je su yi aiki, kamar dai shugaba ya gyaru sai ya sa yaran su yi aiki, su ne gabobi. Bayan ka gyaru, ka gyara zuciya, ka yi aiki mai kyau nagari, akwai ikhlasi, akwai bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ka ci gaba da gyara yan uwa, sai ka tahi zuwa ga makwabta. wa tawasau bil haqqi, sai kai musu wasiya da su rika yin gaskiya. wa tawasau bis sabr, kuma kai musu wasiya da su rika yin hankuri, domin hankuri shine jagoran zama a duniyar nan. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu, ya kuma wanda ku yi imani ku yi haƙuri, ku daure kuma ku daure, wato ku yi haƙuri, domin haƙuri shine jagoran rayuwa a duniyar nan gaba ɗaya. Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.